Kai, wai Shedani ne da kansa ya aikata haka? To me yasa ka aikata haka? Ka yadda ka ci amana turawa saboda wata yarinya? Yalla bai na da ina baka shawara bai kamata mu dinga saka dabbobin Indiyawa a irin wannan aikin ba. Ka kuwa san irin girman hukuncin da za a yi maka idan na gabatar da kai a gaban alkali. Ka ci amana turawa, ka san hukuncin kisa zai yanke maka ko kuma lalakalla a ɗaure ka ɗaurin shekaru 20 babu zaɓin tara. Ina buƙatar bayanin dalilin yin hakan. Ba na je na taimaki wannan yarinyar ba ne. Idan da an kashe ta shikenan mafarkinka ba zai cika ba. Domin sirrin cika aikinka yana tare da ita. Da gaske, to ta yaya kenan? Bayanan waɗannan lambobin. Me haɗin kashe ta da bayanan waɗannan lambobi? Na san abin da suke nufi. All clear. Hanyar daidai take babu wata matsala. Shi ne saƙon da za ta kai wa Tribana. Shi kuma ne taji gabaki ɗaya mutum ɗaya ne kaɗai ya yarda da shi. Tribana. Idan wannan yarinyar wani abu ya same ta bata je ka Tribana ba ya san cewa da akwai wani abu. Don haka ne taji ba zai taɓa zuwa Indiya ba. Me yasa saboda ta mutu ne taji ba zai zo ba? Saboda ita ce makullin. Kuma ita za ta iya tura saƙon. Kamar yaya? Ita kaɗai ce take da ilimin da za ta haska musu cewa komai daidai. Tribana kuma dogari ne wanda shi ne zai ba wa Netaji kariyar da zai zo har inda muke so. Kada ka raina mana hankali Shedani, wannan hujja ba ta yi min ba, kuma ba zan karɓe ta ba. Bura kana kan layi. Kiran tabbatarwa ne daga London. Ina fatan yanzu ai za ka iya yadda ko? Samu ku ka zauna Shedani. To amma me yasa baka sanar da ni hakan ba? Ba lokaci yalla bai. Saboda a lokacin kana cikin mitin ne da gwamna. To wai shi wannan signal din menene? Alama ce wanda su ne suka girgire ta. Suna amfani da ita ne wajen aika wa juna saƙonni. To amma duk da haka matsalar ma bata zo ƙarshe ba, tunda ne shari'a ta san da cewa an saci waɗannan lambobi. Idan muka bari ta haɗu da Tribana za ta gaya masa shikenan komai ya zo ƙarshe. A haɗa ni da caji ofis irin Safadu. Brakan nake magana. Yalla bai. Yalla bai. Akan wannan shigar da aka yi, ina so ka kama ni shada. Yalla bai, waranti fa. Zan yi magana da alƙalin. Yalla bai. Wai mecece matsala domin mun kama ni shada ko kuma mun shige ta? Sannan idan mu kwamushe ta taya kodin zai iya zuwa gurin Tribana. Ina zaton kun manta da cewa ne shada babu wanda ta yadda da shi sama da ni. Na tabbata za ta bani bayana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sa'ad wanda aka fi sani da SK mai aiki a Kaltingo. Malam, ina son in ji sunanka kuma da jama'an da ke kallon mu su ji sunanka san kai waye tukunna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله ni sunana Mala Abubakar mai Yasin nake cikin garin Kaltungo wanda kuma ni muna ayyuka ta bangaren abin da ya shafi matsaloli na jinya cikin wannan gari. To, Malam akwai magunguna da kake ba da taimako game da bangaren yara haka ko kuma bangaren iska haka? Alhamdulillah lallai ka tabo inda muka fi kwarewa. Su dai magunguna na yara abin da ya shafi matsaloli na kurga na yara. To muna ba da wannan magunguna a cibiyar magungunanmu. Muna kuma ayyuka dare ba rana bisa ga muga taimaka mu al'umma yara muga sun samu lafiya bangaren cutar kurga. Kaza ita kurga abu ce mai wahala kuma kayan min tambaya bangaren abin shafi matsaloli na iskokai. A lalle a wannan cibiya tamu da muke bada wannan magunguna a nan cikin garin Kaltungo a nan bakin kasuwa ko gidan tsofan soja Baba Kedi tsohon soja. A wannan muke wannan bada wannan magunguna kuma alhamdulillah bangaren iskokai
muna ayyuka ba dare ba rana shi ma. To malam sannan kuma akwai tambayan da nake son yi maka game da irin magunguna kamar bangaren iyalai shine nake so in ji kana ba da wannan magungunan ta bangaren iyalai malam? Alhamdulillah wannan ka ai magani ne wanda suna nan wanda muke taimakawa magidanta da masu aure bangaren abu da ya shafi shi bangaren bansuloli na iyalai. Na farko dai akwai sanyi dai ki ganin suna wurin cuta ce wadda take nakasa ɗa namiji wanda za ka ga sha'awan iyalin sama baya yi. To yadda ka san ne wa maza to haka yake wa mata yake ganin suna su ma sanyi yakan ɗauke musu sha'awan maza ce. To malam akwai magungunan da kake ba da taimako kamar bangaren farfadiya haka? Zahiri alhamdulillah a nan da cikin garin nan dai da kewayen ta dai inda wannan muka kafa wannan cibiya a nan bakin kasuwa a kowa gidan tsohon soja baba ke dai alhamdulillah ni na san na yi jinya masu ciwon farfadiya sun kai guda 8 kuma wanda alhamdulillah yanzu akwai 5 wanda sun samu lafiya. Jiya na mara gani lokacin da aka kawo wata daga Kaduna alhamdulillah ita ma yanzu hakan nan tana nan ta samu sauki saboda wannan cibiya ta mu ta yi nisa a cikin duniya wanda kuma alhamdulillah da daurin gindi na ubangiji mu Allah yakan ba mu nasara akan duk irin abubuwan da aka tunkara. To yanzu malam yanzu kamar idan mutum yana so ya zo ya same ka ya za a iya zo ya same ka a gida zai same ka ko a shagon ka ya zai zo ya same ka? Musamman muna da ofis inda muke jinya irin wannan masu matsaloli din. Amma kawai abin da ya shafi matsaloli bangaren sanyi, tolo infection, walsa, hawan jini, ta daure wannan za ka je ka sami a babban ofishinmu shagonmu da ke bakin kasuwa. A nan kofar gidan tsohon soja baba kebe gabar da kasuwa. A nan wannan za ka samu amma abin da ya shafi bangaren iskokai, bangaren abin da ya shafi farfadiya to wannan dole ne ya buƙatar wurin zama wanda za mu gabatar da wannan ayyuka cikin iko Allah ne shi ma mun tare da muna kuma kayan Allah yadda. To kamar game da irin sanyi haka kuna taimakawa mutum da shayi ne kuke taimaka mai koko akwai wani abin da kuke taimakawa mutum ya sha ne? A'a bawan Allah akwai magunguna kala-kala wanda za ka saya in dai kana da mata in ka zo za mu baka shawarwari in dai bangaren sanyi ne idan ka saya to ka saya ma iyalinka saboda shi sanyi wani yakan ba wani ko ba haka ba. To amma alhamdulillah wannan dukkan akwai na shayin ma da kake bayani ai ka je ka gani dai kuma magungunan ga sunan ka gani cikin ofishin mu. To alhamdulillah duka wannan sai dai kuma a tari wani damuwa amma wannan kan alhamdulillah mun dakilar da wannan matsaloli da insha Allah a cikin gari. Yanzu kamar malam idan kana mutum ya zo yana tambaya ya rasa yadda zai iya same ka sai ya zai iya same ka kamar kana da waya wanda zaka ba da lambar wayan ka ne mutum ya kira ka ya same ka ko koya haka yi? Alhamdulillah ni a nan cikin garin Kaltungo ba bako ne ba sananne ne inda har zaka zo ka ce Malam Abubakar mai yasin Kaltungo yaro inda ya kai shekara 10 ya san gidana ya kuma san shagona amma kuma saboda dai na nesa za mu iya ba su lambar waya wanda za su kira domin su samu iso a wannan wuri ba tare su sha wahala ba. Ita lambar waya na ita ce 081 3574-8144 ita ce number wanda ake samun mu dare da rana ko 12 dare ko karfe nawa ka bugo ka ce kana bukata za a daga za a saurari bayanin ka kuma in wanda za ka zo ne ka zo in wanda za ka yi aika ne a karawa ka duk abin da yake so mu a shirye muke insha Allah. To madalla malam mun gode Allah ya saka da alkhairi. To madalla Allah ya saka da alkhairi.